gidan Ɗandola TV. Wasa kwakwalwa. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiyar Juma'a. Kun barkanmu da sake saduwa kamar kullum dai Ɗandolo naku a koda yaushe. Yau ma ga mu dauke da sabon wasan kwakwalwa kamar yadda aka saba. Kada ya kamata idan kai sabo ne a fara shigowa wannan shafi namu mai suna gidan Ɗandola TV. Da Allah ka daure ka danna mana subscribe sannan kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin da mun saki ka same shi ɗaukar. Ka kuma ta a makon da ya gabata mun ba da wasa kwakwalwa akan wata halitta da Allah ya yi tun da Allah halicci duniya take, amma kuma bata taba ko kuma ce mai taba kwana 40 ba yake mutuwa. Jama'a an yi ta buge-buge, an yi ta buge-buge, an yi ta buge-buge, an yi sai kuma aka samu da kyar, amma kamun wannan Ka gane ni? Mu ne masu shirin wasa kwakwalwa ko ce kacici na gidan Ɗandola Hausa TV. Muna kallon shi sosai. Masha Allah, to kuma gashi kamar kana sauri. To ba kuma tambayar Dama tambayan shi ne a wannan satin mun ba da wata wasa kwakwalwa. Akwai wata halitta wacce Allah ya yi. Tun da Allah ya halicci duniya ba ta taɓa kwana 40 ba, ita ba ta kai adadin kwana 40 take mutuwa. Shin wace halitta ce wannan? bana Kwado? Kuma ka tabbata kwaɗon ne? To amma kai masunci ne? a'a Ka taɓa kwana 30 ko 40 a ruwa ne ba fito ba? kun taba ba amma dai kwado ne lalle amsa ne ba To jama'a, wai ce kwado ga faɗa ruwa ka ce kwado bisa biyan layi ai bai ba. An tsaya an duba an tace an burkice an samu wani bawan Allah ɗora wannan wasa kwakwalwa da minti 2 a shafinmu. A ran da muka ɗora juma'a ta wuce a ranar ne ba da wannan amsar ya ce ba wani abu bane shi ne wata, kuma wannan gaskiya ne ya lashe wannan tambayar. Wata shi ne maganar. Tun da aka halarci duniya wata yake, amma kuma wata bai taɓa yin kwana 40 ba, kai bai ma taɓa kai 32 ba. Sai dai idan ya mutu sai kuma ƙarin kuma jinjirin wata kuma shi ma ya ƙarin kwana 30 ya mutu kuma ƙarin jinjirin wata shi ma ya ƙarin kwana 30. Wannan zance haka yake. Sannan kafin mu je wasa kula na gaba, da Allah muna roƙon masu kallo da kuma masu rubutu ku sani cewa idan kana ba mu gundaran ansa ba tare da hujja ba ko ka ci ba za mu ce ka ci ba. Dole amsar ka za ka ɗan yi bayani ka ce kamar kaza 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 da kowa zai gani. Abin da ya sa na ba wannan bawan Allah saboda shi ne wanda ya fara ba da amsar a bugun farko. Gashi nan kun gani wata kawai ya ce, amma da feji na ina ta dubawa na ga akwai wanda suka yi dogon bayani akan yadda abin yake, kuma a ƙa'ida sun ci. Sai dai matsalar shi ne an riga su ba da amsar. Saboda haka muna roƙo duk wanda zai ba da amsar wasa mu da Allah ya yi bayani kyakkyawa yadda kowa zai gane, wanda kowa ɗora wani ma zai gamsu. Amma idan ka gajeren bayani ko da ka ci, za mu je mu nemo wanda ya cikakken bayani a kai mu ba shi wanda ya ci nan. Da fatan dai an fahimce ni. Sannan kuma ga shawara ta biyu wanda jama'a suke tabin mu suna mana bayani akan wannan shawara. Masu kallon wasa kwakwalwa suna da yawa. Dan akwai Niger, akwai Cote d'Ivoire, akwai Nigeria, akwai Sudan, akwai su da yawa. Suka ce mana to me zai sa idan muka ba da wasa kwakwalwa, me zai sa ba za mu dinga ba da lambar mu ta WhatsApp ba, mutum ya dauka da bidiyo ya faɗa amsar, idan an zo wani faɗin amsar
a jona da bidiyon shi a ji amsar kowa ma ya ga wanda ya bada wannan amsa sai muka ce to hakan yayi inda za a samu wanda za su dace sai dai akwai abu guda daya babu mamaki mu ga kamar bidiyo 100 ko 50 a ciki za mu fara amfani da wannan shawara a kowane ƙarshen wata kamar yanzu mun je ƙarshen watan wannan sati za mu fara wasan kula kuma yanzu na juwa mai zuwa idan Allah ya baka iko ka sani to sai ka ɗauki bidiyo wanda bai ci minti ɗaya ba sunana wani daga wuri kaza an san wani wasan kwalwa shine kaza da kaza da kaza da kaza da kaza shikenan sai ka tura mana ta lambar whatsapp ɗinmu ga ta nan mu kuma in za mu faɗa amsar ka za mu ɗauki bidiyon ka ne mu ɗora amma sai dai bidiyo guda 3 da aka ɗora na farko da suna mai amfani in bidiyo uku aka turo mana na farko to nan bidiyon guda 3 da su kowa za mu amfani saboda in baka ce za mu sa bidiyon kowa to abin da yawa to ga mu za mu je wasa kwakwalwa na gaba akwai wata aba wadda ake yi wa duk wanda ba a so a dake shi in yi laifi kuma wannan aba tana da harafi kwaya 8 idan ka raba wannan harafin kwaya 8 gida biyu harafi 4 na farko zai baka sunan wani abu wanda kai baka so a ce kana yin wannan abu idan ka tafi kuma harafi 4 na ƙarshe shi kuma zai baka sunan wani abu wanda jama'a suke amfani da shi domin gyara gidansu shin wannan wani abu ne wannan wani abu ne kar ku manta a koda yaushe za mu saurari amsa daga wurinku ko ku ba da amsa ko kuma mu ba ku amsa ina yi kowa da kowa fatan alheri kamar dai kullum dan dolo dizi wuliyan masoke wulfram caka busa ba munyanya alias asoki katanga malele ba humul wub gub gid na bije bakin wanda bai san ansa ba sai mun hada juma'a mai zuwa dan Allah kai fatan alheri